Piano. Yaran sarki biya dan ba saja ya kusa fa faila den garin Kano kai masha Allah ya zo ne a ta akai na tuna mu to alhamdulillah saura giris dan shari'a ina kuke taron faila de ya kusa fa dan hakika ina kuke taron faila de Allah kai ya mana kar mu gaza duk abin da muka nema kar mu rasa mu dafe sama mu dafe kasa ne kun mu da sharri koyan da kasa yi salati a gun sitira na da yambi wanda muke wa fara ale da safiya dauke jira da cikin Mahmudu a ya zahara daga Ahmadu Tijani din mu yake sarki mai hula kiran ka nake hadarar maula ya karimu nake haka yace mini kar na sake ku tsaya na tsaya sai barhama sarkin dadi gausin rama Ibrahim karbi kiran da na maka daga shiri masu shirin cimma ribar zance ayi a cikin ka ko me za a yi a halarto ka yau taro za mu yi domin ka dan mu faranta wa masoyanka mun aminta babu iyakar ka kai kake tsaya wa mutanen ka shehu ka gaji da magautanka ni faruyi na ji motsin ka ba a da wanda ya zabe ka ni ina son wanda ya rabe ka tsarbawan shehu masoyinka mai musa fili da badininka to shehu muna son izininka ka aminta ne mu yi taron ka dan kawai mu jaddada zancen ka mu yabi Mahmudu masoyinka yau ba daga kai daga jin magana faila ne za mu yi kar amana duk mai mantuwa ma sai ya tuna za mu dinke Kano akwai magana mutanen arewa mutan kudu yau ba za mu sa ma dubu gudu labarin faila dai na muku ba da 'ya'yan wau sun shiga uku ba ruwan fari ba a fari ba ne lallai gausi ba a san ka ba ne duk mutan duniya jama'an ka ne faila dai in bin yin ka ne wani ma bai sani ba muna Kano taron faila dai yana Kano 'yan jihohi duk mu haɗa a Kano sai mu ba wa o'os ɗin kwano da yata 'yan jihohin Najeriya ko ma in ce jama'an duniya 'yan Morocco fasu da 'yan Saudiya kai ustazu za a ci taliya to rigar faila ita ce sutura dan ita ke wa bawa damara ku masu nufin mu bari ku tara sai dai a jira mu ba mu jira rana ta yi dare jini da kala maro dalla na ga sun kula to ba za mu gaji ba ta ce ku kula to kar mu sarara a ba su kala shau barama mai bayi da yawa gatan kai ke ko kana da uwa ni fa da na kira ka nake nutsuwa kare mun hajji daga tutuwa oh shehu ya Ibrahim mu ba san ka kadai ne ya dame mu ya majibanci ka ji tausan mu faila ne za a yi a kasar mu za a yi taron 16 ga wata a garin Kano ne kada ku bata muna aliti ta event center duk wata damarar mu dauro ta masoya Allah ina kuke masoya annabi ina kuke mutanen gausi ina kuke faila da mu gayyar ku muke ya ji kunji za a shigo da yawa umma hani shewa aje waya sai imamu Junaidu suna hanya sabul fatahi karshen tafiya ko ya aka faila ta yi damara za mu tara masoya babu jira matan faila har maza ku jira dama mun yi alƙawarin nasara Ahmad Jai ya ce na faɗa muku mai kirari ya ce na tuna muku burin muku da mu baranta muku yan faila an kusa taro muna nan za ku zo ne ko ku a zo muku taron faila ne taron nan ya kusa faɗan akai na tuna muku taron faila ne muna aliti ta event center a sanar muku taron faila ne yan matan faila samarin faila na ce muku taron faila ne dattijan faila ce wunan faila a ce muku taron faila ne kai har mun kirai ku zo gun mu baranta mu taron faila ne wai na yan amutun barhama an kusa ai muku taron faila ne yan Bauchi Kaduna da Zamfara Katsina an kusa taron faila ne yan Yobe Abuja da Kwara da Gombe tuna muku taron faila ne yan Sokoto Taraba Kebbi da Jigawa an kusa taron faila ne yan Borno da Niger Taraba da Plateau an kusa taron faila ne yan Benue Osun Ogun Lagos an kusa taron faila ne a gaya musu taron gidanmu ya zo faila ne taron garinmu ya zo faila ne ayu a basu kanzo faila ne mai magana ya furzo faila ne faila tana da daɗi faila ne farin tana da faɗi faila ne karku yi mana kauɗi faila ne Allah yana da daɗi faila ne annabi da daɗi faila ne Fatima da daɗi faila ne Tijjani da daɗi faila ne Yausi yana da daɗi faila ne Abarhama da daɗi faila ne Ahmad Jai na san kun san zai zo taron faila de mai kirari shi ma kun san zai zo taron faila de kafin Allah shi ma zai zo taron faila de dan Usmanu da abban faila za su zo faila de
Zinatu ma za su zo. Faila de, da baby sai ya da Felicia.